Kwaza ki rubuta ni kwaza da karanta, in ji furta kalamai na ki zuciya ta yi doki. Tunda za ka karanta ni kwaza na rubuta, na aminta da sirrin zuciya ka ji shi ta baki. Abin da ke ban mamaki yawan abin da kike kina sakin lokuta na kike rubutu domin ki kyautata wa abin da kike yawan muradi, amma abin da duk kika ɗauka gaske to rufe sirrinki. San kina tun karo zuciya kamar wani bako, irin abin da kike min yafi in saka shakoko. Duk lokacin da na zo sai na ishe takardun sako, tun ban kula gashi ta kai zuciya tana da jinki. Abin da ke kawo so dinga kyautata wa masoyi, ka dinga lallashin sa cikin salo da sabon yayi, da kokarin yi masa uzuri ga duk abin da yake yi. Idan kana ƙara ziyartar sa zai fi maka maki. Armashin soyayya na cika da dadin zance, Kyautatawa juna zai shigo idan ka amince. murmushin soyayya ko farin ido hanya ce. Dukan alamu za su yi bibiya ka sha mamaki. In kwaza ki rubuta ni kwaza ni karanta, Na aminta da sirrin zuciya ka ji shi ta baki. mafi yawan labarin zuci fuska ke nuna shi. Idan akwai wani al'amari a take za ta gwada shi. So wuta ne menene guguwar da ke nuna shi, ya kai muhallin kauna ne zama irin nasara ke. Tunda za ka karanta ni kwaza na rubuta. In ji furta kalamai na ki zuciya ta yi doki. Gaskiya zan san da kake yawan biyo mani jere, suna zuma ni da kawo mani farmaki a wurare. Suna yi mani lugudi tamkar bugun maza da taɓare, da ƙoƙarin yawo a cikin jini suna yin aiki. In kwaza ki rubuta ni kwaza ni karanta, Na aminta da sirrin zuciya ka ji shi ta baki. irin kalaman da zuciyar ke yawan yo aiki. Wani sa'in sai in ji a ruɓuya nake ko farki, sinadarin da yake sa zuciyar masoya koke. Ɗawainiyar da masoya ke waso gama da irin ke. Tunda za ka karanta ni kwaza na rubuta. In ji furta kalamai na ki zuciya ta yi doki. Haƙuri da amana ginshikin zaman ɗorewa. Da gaskiya in ka rike lamarin ka bai kwancewa, Zaman aminci ga masoya shine abun rayawa. mu ɗauki alkawari mu rike a zuciyar mu da baki. Ni kwaza na rubuta. In ji furta kalamai na ki zuciya ta yi doki. In kwaza ki rubuta ni kwaza ni karanta, in ji furta kalamai na ki zuciya ta yi doki. Tunda za ka karanta ni kwaza na rubuta. Na aminta da sirrin zuciya ka ji shi ta baki. Abin da ke ban mamaki yawan abin da kike kina sakin lokuta na kike rubutu domin ki kyautata wa abin da kike yawan muradi, amma abin da duk kika ɗauka gaske to rufe sirrinki. San kina tun karo zuciya kamar wani bako, irin abin da kike min yafi in saka shakoko.